yawwa kawai kanana guda kawai kanana ni dai yanzu an bar sosho nemi waya in kuma da waya ne ma kawai zan taimaka da mu ga sa in gaba ɗaya ma za mu gama ba za a kamara biyu ce ba ana musu mai gaba ɗaya baina Adamu, kai ka turma, yar kan nan. dawo shi ne wanda muke zuwa a bala bara bismillah kana ji ko kuna zaune kai da me ka gane a nan dare amma dai bari mu bashi kana ji zai ce malam da wai kana ji na malam da wannan action ni gari zai kalle ka kana ji an na ka gane mai gari wala ai mana shiru dan Allah